Production. Makaman rano garkuwa gun mutum rano daga jaya yi sabon kore sarki dan mutum rano cika lafiya taka lafiya adali wali sarki makaman rano adali gani na zo kwarai da sheka ya haya yi sabon kore makaman rano garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi shani kan kasar bunkura la saka mai gida makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi shani kan kasar bunkura la saka mai gida zahiri na sako buwaye makaki kai rayuwata Allah taimaki mai gidana dakta ya yayi sabon kore zan gaida garkuwata Allah taimaki mai gidana kai ka kaki sama da kan sai ka yi bunkure da bai mugunta Allah taimaki mai gidana a hakanin da ji zuciya ta kwaɗai ta na wake mai gida bunkure makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi sha da kan kasar bunkura da saka mai gida banki ɗan namijin rano mai gida makama jigon rano shugaba garkuwan talakan kasar bunkura zaki ka fi ɗanɗano mai gida tafi abin kauce su kafi su makama na mutum rano mai gida ya ga jagayya makiyanka kasa su ayya makaman rano sunanka ya zaga nahiya Allah ya yi ma babu mai kwace maka kuma mai gidana makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi sha da kan kasar bunkura da saka mai gida mai jirgi ya fi mai mota haka mai mota ya fi babur kwarai mai babur ya fi mai keke haka mai keke ya fi nakar kwarai rogo dakta ya fi mai jirgin da keken har ma da nakar kashi can sama na gano shi wasun ga suna kasa gasa anyar sai ka taka lafiya to rangewa ga mu muna ta busar to makama kai ne zami wa busar makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi sha da kan kasar bunkura da saka masu faɗa ne an gani ga ladabi ga kwarjini kayi zahir mun gani makiyan ka kwanan gani nan bari ka bar su da tagumi ga gaban gone majinginar bayi na faɗa ka zara shawari makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi sha da kan kasar bunkura da saka masu naɗi na sarautar ganin rana wannan tilasa a saka jajircewa da ƙwazo faɗin gaskiyar ka ya sa a saka mutum an bai cancanta ba kwarai na san ba kamar warka sarauta ta ka sai kai gaskiya da rukunta duk kai adalin basara ke gaisuwa ta nema yau na miƙa ka baza alkyabbar ka je lafiya adalin sarkin makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi sha da kan kasar bunkura da saka mai gida ga ka da ita kuma probos da zuwan ka kwaleji mun samu canji gashi muna ta harka kai na tabbata hana jaddada tafiya ba ta yi ba ilimi komai ya daidaita a kwalejin ilimi an kasanka ga kama ba iya nan ba ilimin ma kanan hasanka ma'aikata na kwaleji na tabbata na jin daɗin kamar makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo turmi sha da kan kasar bunkura da saka mai jinjira a gare ka sarkinmu makaman rana jarumi gunmu robos mai kare ilimin kai buga mini tambarin ya haya bunkure haya buga mana kai robos ka fi karfin yan yaro ne ga mai kira shirwa mai waka ne makaman rana garkuwar mu dakta ya haya ka zamo
turmi sha da kan talakan kasar bunkura da saka mai gida. Makaman rana garkuwar mu Dakta Yahaya ka zamo turmi sha da kan talakan kasar bunkura la saka mai gida. Makaman rana garkuwar mu Dakta Yahaya ka zamo turmi sha da kan talakan kasar bunkura la saka mai gida. Makaman rana garkuwar mu Dakta Yahaya ka zamo turmi sha da kan talakan kasar bunkura la saka mai gida.